Allah ka tsine wa makiyan sayyada Batula. Da Fadima ake bani idan na zo na roƙo, da Fadima ake mun azama na zo na karko, da Fadima na kan ɗauta ɗaya na ɗauta farko, da Fadima ake sani na hau asa na sauko, da Fadima ake bani a ce da je na biko, da Fadima ake sa nasara na je na tako, da Fadima ake ban guzuri a bani sako, da Fadima nake so na garan da zan yi baiko, da Fadima ake bani a yau a ce na dawo, da Fadima ake duba yaban a ce na kawo, da Fadima nake gane gyaɗa na gane kwawo, da Fadima nake yin sutura mu je mu sawo, da Fadima ake yaya waɗansu laifukana, da Fadima ake amsa waɗansu burukana, da Fadima nake tsallake sharrukan gabana, da Fadima nake tsara ado na sa jikina, a Fadima nake so naga inda za na kwana, a Fadima nake so naga nai gida na zauna, a Fadima nake so naga wacce za mu zauna, a Fadima nake so in ba da lokacina, a Fadima nake so in mika arzikina, a Fadima nake so in jefa dukiyana, a Fadima nake so in fara amsa suna, a Fadima nake so in sallamar da kaina. Ashe da sanki ne zan iya tallafawa kowa, ashe da sanki ne zan iya taimakawa kowa, ashe da sanki ne zan iya tausayawa kowa, ashe da sanki ne zan iya agazawa kowa, ashe da sanki ne zan iya gane masu baiwa, ashe da sanki ne zan iya daina kwallatawa, ashe da sanki ne zan ina so zama da wawa, ashe da sanki ne zan iya fayyace wa kowa, da Fadima ake ta tasarrufin jikina. Nasri Piano Remix. Ashe da sanki zan rana raya rana, da Fadima nake wata ayyukan gabana. Ashe da sanki zan rana raya rana, da Fadima nake wata ayyukan gabana. Allah ka tsine wa makiyan sayyada Batula, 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 Allah ka tsine wa makiyan sayyada Batula. Ashe Fadima kin ɗin mauta bani. Idan ta ɗauki aiki za ta yi sama kazawa, idan ta amsa za ta yi abu to tana iyawa, abinda Zara za ta yi ba ta matsawa kowa, a mafatihul kunuzul ala ta samu baiwa, a lokacin da Zara ta ƙara haskakawa, ta mamaye kan Madina sabo tana da baiwa, a ko'ina batun umma ake bakewa, a sahabu na bidar auren ki babu dama. Ashe raya rana, da Fadima nake wata ayyukan gabana. Gafuru kai kake bani ka ƙara bani nazo, iya yawa na dutsen gudu ya ɗara shi tozo, a inda ban da ƙarko a tsakani in yi ƙwazo, ta sarrafin jikina ka ɗaga ka bani bina, mai raya yana raya wata ya raya rana, bari ummi galibin ma'aful alamina, domin iso kalaman da suke fita ta guna, ya ce wa Fadima ta jibanci lamari na. Ashe Ilawiyo salatai da yawa kace su sauko, ka mai da duniyar baya ta zam kamar a farko, ka ƙara yin salatan mafiya cika ka karko, ga shugaban musakil asraru
tozalina da ahalinsa alil kuduwa gidan batula gidan da su kaɗai ke iya yi wa rabbu sallah kowa a dunguransa yake yi wa banda Allah Allahu ne ba zai karɓi guda ba ko da rana ashe faɗi bikin ɗuwan ba idan na zo a yau gobe ina nufin na dawo gidan da na yi banza su kira su ce na kawo gwanin ka ne na mu jikinsa babu bawo maman mu ce tare ne ta ce na so wasila dawa na zo dawa ta koma gidan batula da kudiya mata za ta tsaya gurin fadila aya a in mata ɗayar za mu bi ku zalla ba za mu zo gidan Fatima dan mu waiwaya ba ashe komai kake gani bar shi ka zo mu ɗauki hanyar da za ta miƙa mu je gidan zakiya al'amarin ta dan babu rabo babu sanya tana nufe ta sai in ga wajen da malamai na bara na yunkura na kira uwa ga mata uwar da in ta ce sai Allah ya gaskata ta da ta faɗa ake mata ba a kunyata ta sa'adatul ana mikina ta ba murata yakin kowa nihayatul muqamul mahmudi ya ta baiwa inayatul hasan wal husain jarumawa fadilatus salam ki masauki yan ta kowa shiru take ba ta wai zawai ta zance kullum tana gida ba ta san fita kawance tana gaban sayyadar mu Khadija dan uwa ce a hankali ta girma ta fara amsa suna ashe idan ta ɗauki aiki za ta yi sama kasawa idan ta amsa za ta yi abu to tana iyawa abinda zara za ta yi ba ta matsawa kowa a mafatihul kunuzul a'la ta samu baiwa a lokacin da zara ta ƙara haskakawa ta mamaye kan Madina sabo tana da baiwa a ko'ina batun umma ake bakewa a sahabu na bidar auren ki babu dama ashe da Fatima nake a wata ayyukan gabana ganin hakan ya sana na batuli canza taku idan ka ganta ma sai ka ji zuciyar ka shakku zibirinin makagi a ada'u ta ishe ku ikamatul anam kin ga da sanki za su fana abun gane makagin mu ya kara bata karfi da ka taɓo ma aikin mu abun ta ɗauki zafi idan ka so Fatima ta so ka so na zifi idan ka kuskure to waje je ka canza suna ashe ina ake zuwa ne mafaka ba za mu je ba wai me ake faɗa ne da ba ma iya da shi ba a Fatima gazawar mu ba za ta harraka ba a Fatima ba zan ɗauki uwa na ya daɗa ba ki duba baban gidan ki ƙara ba shi aiki na ce ki mai da ni wai wani gona zayyana ki na dinga ambatan umma na saru jali shauki ki ce wa ahalin ki su ƙara ba ni suna ashe Fatima kin dumauta bara na sai da biro in miƙa godiyata da ƴan uwan mi mambobi na da'irata Allah ka duba kalbin su ka ƙara haskaka ta su ƙara tabbata a cikin dare da rana mu ƙara tabbata a cikin dare da rana mu ƙara tabbata a cikin dare da rana Allah ka duba kalbin mu ka ƙara haskaka ta su ƙara tabbata a cikin dare da rana ashe